matsayina a gan mu tare ni da ke yarinya da ke zana samu dace zo ni soyayya. Matsayina a gan mu tare ni da kai ɗan yaro da kai zana samu dace zo ni soyayya. Yarinya ɗan yaro Abdulmiziro zo maza bani kiɗan wakar soyayya yau zan yaba watawa. Kyakkyawa cikin kyawawa ce kuma mai alkunya yar nahiyar arewa. Gare ki na zo ni da baitocin soyayya fatan da nake da nan ya sa kike juya. Yarinya zo ni soyayya.